Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, farkon shekarar nan Bello Turji ya ɗauki alkawari lalle idan ba a sako mishi wasu kwamandojin shi da sojoji suka kama ba, to lalle zai kai hare-hare a jihar Zamfara. Kuma Bello Turji ya cika wannan alkawari inda ya kai wani mummunan hari ana ɗaka da cin kasuwa, inda ya kashe mutane da dama, sannan kuma ya garkuwa da wasu ya tafi da su daji, inda ya ce lalle wannan wanda ya garkuwa da su idan ba su kama mai kwamandojinsa ba to gaba ɗaya zai kashe su, sannan kuma zai zo ya sake kama wasu. Wannan hare-hare da Bello Turji yake kaiwa a yankin Zamfara, to lalle hare-haren sun yawa, domin kamar yadda aka tattauna da mazaunin garin ya ce yanzu haka ba a san iya wanda Bello Turji ya kama ba, sannan kuma ya raunata mutane da dama, wanda yanzu haka an ɗebe su an tafi da su asibiti, wasu kuma ya riga ya tafi da su daji, wasu kuma ya riga ya kashe su. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci mai Bello Turji laifi daban, wanda yake hucewa kansu daban, domin Bello Turji kamar yadda yake kyalin shi dan iska ne, to ya kamata a ce lalle ya tankari barkin sojoji ne ko ofishin 'yan sanda domin su gwabda faɗa tsakanin su. To amma Bello Turji da yake matsaloci ne kamar yadda jami'an tsaro suke faɗa, na farko ba zai faɗi inda yake ba, sannan kuma ko da wani lokaci sai ga yana zuwa yana kai talakawa hari, kuma yana cewa wai ramo gayya yake yi, a halin talakawan nan ba su ne suka harbe shi ba, ba su ne suka kama 'yan uwan shi ba, sojoji ne suka kama 'yan uwan shi. Inda ce duk irin wannan maganganun da Bello Turji yake faɗa gaskiya ne, to lalle wa'annan hare-haren ya kamata ya zafafa su ne akan 'yan sanda da sojoji da duk wani ma'aikacin gwamnati. To amma ina ba zai iya ba, saboda su ai ya san suna ɗaukar bindiga hannunsu, in ya kuskure ya je ya kai musu hari su ma za su kai musu hari. Su kuma talakawa ba su da bindiga hannunsu, sannan kuma suna yunkurin su ɗauki makami. Gwamnati ta ce kar su ɗauki doka da hannu, za ta iya kare rayuwarsu, to amma kuma gwamnatin ta kasa kare rayuwarsu. Sannan kuma idan aka faɗi gaskiya aka ce lalle gwamnatin Najeriya ta gaza, sai ga kuma ma'aikatan gwamnati sun fito suna jin haushi. Wani lokaci ma sai ga sanadiyar haka an zo an kama mutum an tsare shi, a ce dan me zai zo ya ce gwamnati ta kaza, ko a dan me zai zo ya ce babu gwamnati, sai da kace akwai gwamnati ko da ta zalunci ce. Amma kuma in kace ba ta zalunci ne, shi kanshi ba tsira za ka yi ba daga sharrin 'yan sandan kasar nan. Lalle duk inda kake za su nemo ka su kama ka, ko ba ka taɓa sanin cewa lalle da abin da kake ana ganin ka ba, lalle sai da ka fito ka zagi gwamnati to lokacin za ka gane cewa lalle ana ganin ka. Amma idan in ta'addan nan ne komai za su faɗa ba wanda zai kama su, kuma ba wanda zai ci mutuncin su. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar karrawa, ka yi share din bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafa dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin, sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar. Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa. Kamar mutum nawa suka tafi da su? To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ga da suwa, amma sun kama mutane da yawa. Baya ga wa'annan na bakin garin akwai ƙarin wasu da suka tafi da su? Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filin station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai kawai sun ka buɗe wuta. An kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu. Akwai waɗanda suka rasa ransu? Sosai akwai waɗanda na rasa ransu. Yanzu adadin sama da kusan mutum 2 yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum 8 yanzu adda halbi an cire mu na hannu. Ba jami'an tsaro ne? Jami'an tsaron mu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma turbi ya yi ƙarfin su. Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafa cewa suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu. Halin da ake ciki wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi, wallahi kowa ya shige cikin gari an tarwace, kuma a halin yanzu mutane na can halibike su suna can kwance bisa ga asibiti wallahi. To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa? Wato gari ba, kowa ya shige an rai, kowa ya rohe gida ne. Kira da zamu yi da gwamna in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana don muna cikin wani hali. Sai dai duk kokarin da ne don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura, duk da kiran waya da newa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu da Lijan, amma wayar tasa ba ta shiga.
kuma haika lokacin haɗa wannan rahoto bai da amsar gajeren sakon da na aika masa ba. Hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turjin ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron ƙasar ke tsare da su ba.